أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سنانا ميرا فاني إنا أيوكا دبان دبان دسك شابيرا يواتا دان أدم واندان واتما لكا تيواتي نفتر دايتا مالكا ودا إنا أيكي دا روحاني أكانتا wannan hatimi da kuke gani a tsakiya hatimi ne na shi ruhanin a ciki sai kuma hotuna na tsakiya wannan hoto ne na mata da miji ko saurayi da budurwa wannan mallaka ta ruhani muna yin ta akan namiji yayi wa matar shi mallaka ko kuma mata ta yi wa mijinta mallaka ko saurayi ima budurwarsa ko budurwa ta yi wa saurayinta wannan mallaka duka tana da amfani da fa'ida a wannan wurare guda biyu haka wannan mallaka tana iya amfani a ta bangaren wanda yake da uban gida ko mai gida ko shugaba ko oga ko waninsa wanda yake tunanin cewa zai karu da shi ko ya amfana da shi wannan mallaka ce wanda muke amfani mu kira ruhani mu yi aiki da shi kuma aiki ne mai matukar saurin gaske iyaka mutum ya ba mu hotuna nawa inda za a yi wa aiki walau mace ce ko kuma namiji ne to inda mun samu hoto to insha Allah za a sha mamaki a cikin kankanin lokaci suna na mai rafanai ina ayyuka daban-daban da suka shafi rayuwa ta dan adam numban waya ta kira ko WhatsApp 070 4307 57 0703 7 3 7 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
shafi rayuwar ta dan adam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.